shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. A cikin shirin za a ji ɗaliban Najeriya da suka koma gida bayan barkewar yaƙi a Sudan suna nuna damuwar yadda za su ci gaba da karatunsu. A jamhuriyar Nijar wani bincike da masana muhalli suka yi sun gano cewa ana tafka asara mai yawa a fannin naman dabbobi saboda leda. A Kamaru an bullo da wani shiri na samar da keken ɗinki mai amfani da hasken rana. To waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin na nan tafi a cikin shirin, amma kafin nan ga labaran duniya. DW labarun duniya. An kai hari akan ayarin motocin ofishin jakadancin Amurka a Najeriya. Ƙasashen Afirka za su gudanar da taron sulhunta ƙasashen Rasha da Ukraine. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai buƙatar sauya dabarun yaƙi da 'yan ta'adda a yankin Sahel. Rahotanni daga Najeriya na cewa an kai hari a ayarin motocin ƙasar Amurka a jihar Anambra da ke kudu maso gabashin Najeriya. Rahoton a harin na jiya talata ya yi ajalin rayukan mutane 4, 2 ma'aikatan ofishin jakadanci da kuma direbobi 2 tare da yin garkuwa da wasu mutum 3. Fadar gwamnatin Amurka ta tabbatar da kai wannan hari akan ayarin motocinta, sai dai ta ce babu ɗan ƙasar ta ko ɗaya da harin ya shafa. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar ta Anambra wanda shi ma ya tabbatar da kai wannan harin ya ce ko baya ga kashe mutane 4 daga bisani maharan sun cinnawa motar wuta. Tuni dai aka ɗora alhakin harin akan 'yan ƙungiyar nan ta Biafra masu rajin ɓullewa daga ƙasar. A ƙoƙarinsu na kawo ƙarshen rikicin da ƙasashen Rasha da Ukraine suka kwashe sama da shekara suna yi, shugabannin ƙasashen Zambia da Senegal da Congo da Uganda da Masar gami da Afirka ta Kudu sun nemi ganawa da shugaba Vladimir Putin na Rasha da takwaransa Volodymyr Zelensky na Ukraine. Shugaba Cyril Ramaphosa wanda ya tattauna da shugabannin da ke gaba da juna ta wayar tarho ya tabbatar da amincewarsu na shirya wani taron samar da zaman lafiya daga shugabannin kasashen Afirka. Taron da za a yi shi ba tare da kasancewar shugabannin biyu a zaure guda ba. Ramaphosa ya ce babban burinsu shine na ganin sun yi nasarar shawo kan Putin da Zelensky na mai da wukaken su kube. Afirka ta Kudu da Senegal da Congo da Uganda a shekarar da ta gabata sun kauracewa bukatar Majalisar Ɗinkin Duniya na sukar mamayar Rasha da ta kaddamar a Ukraine, yayin da kasashen Zambia da Masar da kakkausar murya suka soki wannan mataki. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa muddin ƙasashen duniya ba su ba da agaji wajen ɗaukar matakan daƙile ayyukan ta'addanci a yankin Sahel ba, to akwai yiwuwar bazuwar masu gwagwarmaya da makamai har zuwa yankin ƙasashen yammacin Afirka da ke gabar teku. Mataimakiyar babban sakatare na majalisar a Afirka, Martha Pobe, ta faɗa wa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa yankin Sahel na buƙatar agajin gaggawa domin magance matsalolin tsaro da ya kwashe shekaru yana fama da. Pobe dai ta zari ƙasashen ƙetare da nuna halin ko in kula, wanda ta ce shine ya jefa rundunar da ke yaƙi a cikin hali na rashin kayayyaki. Tun a shekarar 2014 ne aka samar da gamayyar rundunar yaƙi da ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu alaƙa da Al-Qaida da IS da suka addabi yankin. To sai dai har yanzu ba su yi nasarar kawo ƙarshen su ba, inda ake ganin akwai buƙatar sauya dabarun yaƙi da su. Tsohuwar Firaministan Birtaniya Liz Truss ta shawarci magajinta Rishi Sunak da ya ɗauki tsauraran matakai akan ƙasar China bisa ci gaba da barazanar da take yi wa tsibirin Taiwan. Truss ta ce dole ne a ɗauki matakin tsawatarwa akan ƙoƙarin mallake Taiwan da China ta yi ikirarin sai ta yi ko ba daɗe ko ba jima. China dai na kallon tsibirin a matsayin wani yanki na ƙasarta, wanda kuma ta jima tana ƙoƙarin hana ƙasashen ƙetare yin hulɗa da
da tsibirin. Liz Truss, wacce yanzu haka ke ziyarar kwanaki 5 a Taiwan, ta zargi Firayim Minista Rishi Sunak, wanda yake rike da madafun ikon Birtaniya, da bin sauran kasashen yamma wajen bin China ta lalama da ma ci gaba da hulɗa da ita akan wasu abubuwa, kamar babu wannan matsala ta yunkurin mamaya da ta kira babba, wacce ta ce ya kamata su sa ta a gaba. Truss ta ce kasashen yamma ba za su kauce wa yakin cacar baka da China ba, don haka su yi abin da ya kamata. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma za mu je fagen rahotanninmu. DW harkokin yau. A cikin harkokin namu na yau za a je a jihar Cross River da ke kudancin Najeriya an kama wasu gomman mutane masu haƙar ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. A rahotonmu na kundin 'yan mata ya duba mana majalisar dokokin matasa a jamhuriyar Nijar, wanda mafi akasarin 'yan majalisun mata ne. To wannan kenan, amma kafin mu je gare su za mu fara yada zango a tarayyar Najeriya, inda ɗaliban Najeriya da suka koma gida bayan barkewar yaƙi a Sudan suna nuna damuwa yadda za su ci gaba da karatunsu bayan tsaikon da suka samu, inda wasu da dama ke bayyana fargabar karatunsu ya zo ƙarshe saboda ba a san lokacin da yakin zai tsaya ba. Su ma'ana su bangaren iyayen waɗannan ɗaliban suna nuna damuwa kan zaman ɗaliban da za su yi a gida, musamman waɗanda karatunsu ya yi nisa kuma suke shirin kammalawa. Daga Maiduguri, Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana da wannan rahoton. A iya cewa har yanzu tsuguni bata kare ba ga iyaye da ɗalibai da suka dawo daga ƙasar Sudan bayan barkewar rikici, inda yanzu hankulansu suka karkata kan makomar karatunsu da suke yi. Ɗaliban da iyayensu sun bayyana damuwa ganin karatunsu ya tsaya, kuma ba a san ranar da za a koma makaranta ba, saboda ba a san ranar da za a kawo ƙarshen wannan yaƙi ba, wanda kullum yake ɗaukar sabon salo. Malama Sa'adatu Sadiq, wata ɗaliba ce 'yar asalin Gombe da ke ajin ƙarshe a karatun likita a kasar ta Sudan, ta yi bayanin halin da suke ciki da kuma damuwar da suke nunawa. Ba mu san yaushe za mu je mu ci gaba da karatunmu ba, kuma mu kan ma ɗalibai da muke matakin ƙarshe ya fi illa a gare mu akan wanda suke farko, za su iya maybe su canja waje, amma mu muna matakin ƙarshe, kusan dole mutum sai ya samu ya ƙarasa a inda ya fara. Yawancin waɗannan ɗalibai dai gwamnatocinsu ne suka ɗauki nauyin karatunsu, da kuma waɗanda suka samu guraben karatu da ƙasar ta Sudan ke baiwa ɗaliban ƙasashen waje, duk da cewa akwai wasu da iyayensu ne suka ɗauki nauyin karatunsu zuwa ƙasar ta Sudan. Farfesa Sadiq Umar Abubakar, ɗaya daga cikin iyayen waɗannan ɗalibai ne da suka dawo daga